Allah ya saukar ma sauran manzanni littattafai, sai dai idan kai imani da littattafan manzanni da suka wuce, to amma imanin kai tsaye da cewa ba a aiki da shari'o'in da ke ciki, an shafe su, ƙur'ani kurum ake aiki da shi. Domin abin takaici akwai musulmin wasu ɓangarora na duniya da har yau ba su san cewa ba a aiki da littafin Bible ba, don haka su suna gane idan suka yi aiki da littafin wani addini to ai dukka dai Allah ya saukar da su, to waɗannan shari'o'i ne da an shafe su. Sannan illa ta biyu, shari'o'i ne waɗanda Allah bai yi alƙawalin ya tsare abin da ke cikin waɗannan littattafan ba, don haka an caccanje littattafan, an sa ra'ayoya daban-daban, wanda su Kirista da kansu sun faɗi haka ko? Sun ce akwai ƙare-ƙare da rage-rage da aka yi a cikin Bible. Akwai Awake magazine da ta buga cewa there are about 50,000 errors in the Bible. Akwai kuri 50,000 a cikin Bible. The most dangerous book on earth is Bible, therefore keep it under lock and key. So wannan yana karantar da mu littafin Bible din su daga kansu from the horse mouth, cewa da kansu sun tabbatar da akwai kurakurai ciki. Sannan akan yi miti idan an ga wata kalma wadda bata yi musu daɗi ba a canza ta ko? Akwai kalmar begotten son, Jesus is the begotten son of God. Suka ce wannan kalmar ta begotten kalma ce mai muni, bai kamata a jingina ta ga Jesus ba. Don haka aka samu Kirista from different denominations, daga ƙungiyoyi da ɗariƙoƙin Kirista daban-daban suka zauna suka yi mitin, suka cire ta daga cikin Bible. To irin wannan shine ake so awa musulunci a yau. Mu dawo, mu duba, mu zauna, mu rika ciccire abubuwa cikin musulunci. To sai aka fara da hadisi, a ciccire wasu hadisai, a ciccire wasu abubuwa cikin hadisai. Idan ka gama rena annabi kana ciccire maganganu cikin hadisai shi, sa'annan kuma sai a dawo da kai cikin Qur'ani, sai kuma ka dawo cikin Qur'ani ka ciccire wasu abubuwa. Don shi ne Muhammad Shaharur da ya gawusta kuka ji ya ce Qur'anin ma akwai tatsuniyoyin da annabi ya kara ciki ko? Waɗanda su ya sama suna da alkitabu. Annabi shi ya kirkiro waɗannan ƙarerayen ya sa su cikin Qur'ani kamar yadda yake faɗi. So wanda ya irin wannan fahimta ya walwala imanin shi. Yinin kiyama bai da wani alƙawali na rahama Ubangiji. To yana daga cikin fitintunnun zamani fa. Nan gaba irin waɗannan fitintunnun wallahi za su yadu. Waɗannan fitintunnun wallahi za su girma. Za su kai wata makura wadda baka zato. Har sai an waye gari musulmin ma yana musu yana shakku ga addinin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fitanan, za a waye gari cikin wasu fitintinu ka kita illailil muslimi, kamar wani yankin dare mai duhu. Ya ce yuzbihu rajulu mu'minan, mutum ya waye gari yana mumini, amma mi wayumsi kafiran, ya kai marice yana kafiri. Wayumsi mu'minan, sannan ya yi marice yana mumini, wayuzbihu kafiran, ya waye gari yana kafiri. Ya bi udinahu bi ardin min duniya, yana sayar da addini ne da wani dan tamani na duniya. Za a kai irin wannan lokacin. Ɗalibi ne fa ya zo na tambaya, ka san inda aka dosa. Wai malami ne hukuncin mutum yana karatun Qur'ani ya gaji sai ya yi filo da Qur'anin. Ya ce ai wannan ba ko sai ai tambaya ba, a'a shi so yake a bashi hadisi. Ni ce yanzu sai an baka hadisi ma har kan wannan matsalar. Ya ce ku ka shiga uku. In dai har wannan matsalar sai an baka hadisi, kai koda da hankalinka, ai shi bai aiki da hankali sam. Ni ce a'a, ni ce mu muna aiki da shari'a, nassi sannan da hankali. Tare muke tafiya da su. Akwai waɗanda suka ce da hankali ɗaya suke aiki, ba su aiki da nassi. Akwai wanda suka ce da nassi ɗaya suka aiki, ba su aiki da hankali. To mu da biyu muke aiki. Sai dai mun ce
nasi shine gaba, hankali shine biye, annabi shine Allah shine gaba, annabi sallallahu alaihi wasallam mun sa shi gaba, sannan hankalin mu ya biyo baya ko? Mun yadda annabi ya fi mu hankali, don haka shi muka sa gaba, sannan mu hankalin mu ya biyo. So ku lura da inda aka nufa. Wani ai ni malam Bashir din nan bani so ne. Menene dalili? Wai ya ce kwallo haramun ce. Ni ce yanzu a cikin birnin Sokoto har an cimma lokacin da za a ce kwallo haramun ce ma har a tsaya ana wani jayayya. Ya ce ai sai dai ka je kai kwallonka. Amma ka dai sa haramun ne kake yi. Sai ka lissafa shi min sayya a cika. Cikin miyagun ayyukan da kake aikatawa. Ka sa haramun ne kuma ka miƙa. Amma mafi sharri shine kana aikata laifi kuma kai musun cewa haramun ne. To kada kai tsammanin Allah ya gafarta ma wannan laifin. Kada kai zato kana musu na shari'ar Allah sannan ka ce kana zaton samun rahamar Allah, wallahi kada kai zato, domin kafirci ne. Mutum zai yarda ya bar addini 'yan magana kalila wadda bai dauke ta bakin komai ba, amma kuma sai ta fitar da shi addini. Ai magana cewa kwallo haramun ce ya kamata ma a ce ta kai ijma'i, kowa ya san da haka, ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. Idan kwallon sunna ce tunda ba haramun ba ce, sai su faɗa mana wani position Abubakar As-Siddiqul Akbar ke bugawa, sai su faɗa mana position na Sayyidina Umar, sannan su faɗa mana Imamu Malik gola ne ko striker ne. So kun gani to kai